wannan abu daɗi gare shi. What? Kele kama gida. Ni gidan ka nake leka. Ban sani ba. Allah wala ka saka dalla, Allah ka saka. Ni ba wani abu nake lekawa ba. A cikin kwanan nan ne raguna ne suke fada, suke gware shine yake ban dariya nake lekawa. Wanda ya fi raguna ka na zo kana leka min gida kace mun raguna ke leka. Abato kake leka abun da ka. Ban ni sake lekawa kawai, ka ban ni sake leka. Magana fa. Tallace ma karkar na mun wayo mana. Kai wawa da kai. Ko dakiki da kai. What? Akuya da kai ko tinkiya da kai mahaukaci na da kai ga ka da kanka kamar shinkafa da mai ga ka wani birkisace da kai ba ma kallon masu gida bane ke ko zan da kunya ba za ka da kuma ne da din kenan ba za ka da kuma ne da din kenan rin shirya tsakanin shirya ka shirya tsakanin shirya Yau kin record masu burbuda.